Hello, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Kar ku manta, za ta fashe yau sati idan Allah ya kai mu. Wanda aka shirya don burge jama'a da ƙayatar da su da sa su farin ciki da annashuwa. Kasance tare da mu 8:30. Hello. Allah, shiga gida. Shiga gida! Yadda kan uba, sai gyaro nan rana. Maryam, kin san menene? Ina mai tabbatar miki ina tare da ke komai wuya komai rintsi ba zan taɓa rubuwa da ke. Akan ce komai zana jura farin ciki ko akasire. Shi yasa ni ma ko da yaushe nake ƙara gaya maka kowane irin hali zaka shiga a kaina. Doji da ba ubanta ba komai bai takura ma yarinya in aka bar shi zai aure ta. Maryam, Kada ka ƙara cewa saurayina. Na gaya maka duk abin da ya tsanani fa yana tare da sauki kuma duk abin da ya zafi maganin shi Allah. A sanna so yake yin girma. Wallahi aure nake so. Maryama, Maryama, Maryama.